Tarihin Ali Isa Jita. Wane ne Ali Isa Jita? Cikakken sunansa ya kasance Ali Isa Jibrin. Ana masa laƙabi da Ali Jita. Fannin waƙa ana kuma kiran shi da Mai Jita ko Ali Isa Jita. Sannan ya kasance shahararre kuma fitaccen mawaƙin Hausa na zamani, marubucin waƙa kuma mai rerawa, mai ba da umarni a shirin Hausa fim na Kannywood, kuma sannan mai shirya fim. Haihuwarsa: an haifi Ali Jita ne a shekarar 1983 a watan Julai, ranar 15 a jihar Kano, cikin garin Gyaɗi-Gyaɗi. Amma mawaƙin ya tashi ne a Shagari Kwatas a ƙaramar hukumar Kumbotso a garin Gyaɗi-Gyaɗi. Daga bisani suka koma Lagos saboda canjin wajen kasuwanci da mahaifinsa ya yi. Bayan nan kuma suka sake komawa Abuja. Sunan mahaifinsa dai shi ne Alhaji Salisu Jibrin Kibiya, wanda ya kasance mahauci ne, mahaifiyarsa kuma Hajiya Ummul Khairi. Matakin karatu: Ali Jita ya fara karatunsa ne tun daga nursery a Shagari Kwatas, sannan ya yi karatun firamare da sakandare a Victoria Island da ke Lagos cikin wani barikin sojoji mai suna Funicam Barrack. Amma ya karasa karatun nasa na matakin sakandare ne a Abuja, sannan ya yi makarantar Diploma a Federal College of Education a garin Kano, inda ya karanta Public Administration, sannan ya yi karatunsa na matakin digiri duk a cikin garin Kano. Fara waƙa: Ali Jita ya fara harkar waƙa tun yana ɗan shekara 16, lokacin yana makarantar Islamiyya a Lagos. Amma ya fara yin waƙa ne a lokacin yana makarantar kwaleji a Kano, amma a wancan lokacin yakan taɓa waƙarsa ce kaɗan-kaɗan. Hakan ya ci gaba da waƙa har ya zuwa inda yake a yanzu. Ali ya kasance mutum ne mai sauƙin kai kuma mai sanyayyar murya, mutum ne kuma mai yawan murmushi. Iyalan Ali Isa Jita. Ali Jita ya kasance yana da aure har da yara 5, maza 3, mata 2. Na farkon shi ne Usman, wanda ake wa laƙabi da Affan, Aliyu kuma Ramadan, Ahmad kuma Farid, Zainab Hidda, Aisha kuma ana mata laƙabi da Afra. Samun ɗaukaka: Ali Jita ya yi wata waƙa mai suna Love. Waƙar ta lashe lambar girmamawa na jadawalin waƙoƙin da suka fi kowanne a shekarar, a inda waƙar ta zo na biyu. Kamar yadda BBC Hausa suka ɗauko rahoton, Ali Jita ya yi amfani da salon Ingausa ne wajen rubuta waƙar da kuma rerawa. A shekarar 2019 ya yi bidiyon waƙarsa mai suna Arewa Angel tare da jaruma Rahama Sadau, sannan ya yi bidiyon waƙa mai suna Love tare da Hadiza Gabon, ya kuma fito tare da jaruma Fati Muhammad a waƙarsa mai taken suna Fati. Waƙoƙin Ali Jita. Yawancin waƙoƙin Ali Jita ana saka su ne a fina-finan masana'antar Kannywood, amma wasu daga cikin album ɗin shi kuma an sayar da su ne a wajen masana'antar. Ya sha yin waƙa ne tare da shahararren mawaƙin nan wato Nazifi Asnanik da kuma Fati Nijar a matsayin abokanan arziki. Har wa yau shahararren mawaƙin ya yi waƙa tare da Naziru M. Ahmad mai suna Mama, sannan ya yi waƙa tare da Umar M. Sharif mai suna Kano a shekarar 2018. Mawaƙin ya yi waƙa tare da mawaƙa da yawa na arewacin Najeriya har da ma kudancin ƙasar. Lambar girmamawa. Sannan Ali Jita shi ma, kamar dai sauran mawaƙa, ya sha samun lambar girmamawa a fannin waƙa daban-daban da dama daga wajaje da dama. Jerin waƙoƙi: Ali Isa Jita. Sannan Ali Jita ya yi waƙoƙi da dama kamar su Murmushin Alƙawari, Buje, Uwargida, Labarin Jita, Rayuwa, Cancanci, Ga Amarya ga Ango, So Sinadari, Rabbana, Duniya, Watan Azumi, Tambura, Farar Diya, Arewa Angel, Mamana, Zaman Gida, Tarkon Ƙauna, Gimbiyar Mata, Buri Uku, 'Yan Lele, Duniya, Halimatu Sadiya, A Sha Ruwa, Jawabi, Yara Yara, Ke Ce, Love, Indo, Aure, Sadaki, Murya Ɗaya, Aminiya da dai sauransu. Haɗaka. Sannan mawaƙin wato Ali Isa Jita, wanda aka fi sani da Mai Jita,
Ya yi waƙoƙi da dama tare da mawaƙa da dama da suka haɗa da Umar M. Sharif, Nazifi Asnanik, Naziru M. Ahmad, Nura M. Inuwa, Adam A. Zango, Alan Waƙa, Rarara, Yakubu Muhammad da dai sauransu. Bidiyon waƙoƙi. Sannan bidiyon waƙoƙi da dama tare da jarumai da dama kamar su Aminiya 2023 tare da jaruma Nafisat Abdullahi, Sadakin Farko 2024, Call on Me 2021 tare da Hadiza Gabon, Murya Ɗaya 2024. Ƙasata 2023 tare da gamayyar mawaƙan ƙungiyar 1313 Arewa Angel tare da Rahama Sadau, Love tare da Hadiza Gabon, Fati tare da jaruma Fati Muhammad da sauransu. Ƙarin bayani. Sannan kamar yadda ya zayyana, sunan da ake masa lakabi da wato Ali Jita ya samo asali ne ta dalilin abokinsa Adam A. Zango. Lokacin yana waka, Adam A. Zango kuma yana kiɗa. Duk lokacin da zai yi waka sai ya ce a saka masa jita, hakan yasa aka fara kiransa da suna Mai Jita. Sannan ya fara waka ne tun yana ɗan mitsitsi a cewarsa, kuma gwanayensa a waƙoƙin da can sun haɗa da Mamman Shata, a yanzu kuma irin su Sade Sidi Sarifai, Yakubu Muhammad da Musbahu M. Ahmad. Sannan kamar yadda ya zayyana, kallon ball da buga PS yana ɗaya daga cikin abin da ya fi saka shi nishaɗi, kuma ya kasance ɗan Real Madrid. Sannan a ɓangaren abinci ya fi son shinkafa da wake da kuma tuwon shinkafa miyan kuka. Sannan shawarar da yake baiwa matasa shine, lokacin da su suka fara waka sun fuskanci kalubale wadda ba lallai su fuskanta ba a yanzu, domin lokacin da ba a yarda da waka ba kuma ba a ɗauke ta sana'a ba. Don haka idan kana da basirar waka ka dage, wata rana da ka cimma. Wannan dai shine tarihin mawaƙin. Don haka ku taɓa mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ku yi like. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.